Salamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abu Khadija, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abubuwan da Ragat ta yi suna da yawa, haɗuwarsu da Majid ita ba ta son shi saboda bai kai attajirin da ta yi mu'amala da su ba. In fact ma a ofis ɗin babanta yake aiki. Duk da iyayen shi suna da kuɗi, ita ba ta ganin zai kashe mata kuɗi. Wani kashe kuɗi bayan ta fi shi masifar kuɗi, don a ɓoye tana harka da manyan mutane da kuma manyan mata. Wannan dalilin ya sa Ragat take tsulin tsiyarta saboda tana tare da manya. Ko da ubanta bai shiga ya fita ba, tana da manyan mutanen da za su fidda ta kuma su wanke ta tas. Zan iya cewa Ragat tana da matukar sa'a, ga ta da shegen farin jini, kuma matukar kana tare da ita baka isa neman wata fatuna ba. Dan akwai wani inyamuri da ya tsaya mata akan yin tallan man wanke kai na kamfanin Fashion and Fairy. Sai aka yi rashin dace ya shiga mu'amala da wata berabiya har ta kai Ragat ta kama su. Bata damu ba, ta fita harkar shi, ga mutumin ya jarabci da ita. Ya yi ta binta amma fir ta ki kula shi, ƙarshe abin da ta yi mishi shine ba wa yarinyar guba ta yi ta zuba wa mutumin a cikin biyar. Ita ba yarinyar Ragat bata kyale ta ba, ɗaukar ta sa aka jefa ta a ruwa yanda babu wanda zai zarge ta. Ragat tana ɓoye duk wani hujjojin da ta yi na ɓarna domin Tero shi ke mata aikin duk wani kisan da za ta yi. Ana haka suka haɗu da Majid wanda santa ya rufe masa ido. Tun da ya ganta ya shiga zariyar zuwa gidansu, ita kuma tana zabka masa rashin mutunci, kuma bai fasa ba. Akwai ranar da ta kai wa babanta ziyara akan tana son ganawa da 'yar shugaban ƙasa don sun haɗu a Paris. Abinka da shaidaniya ce da take son ƙulla ƙawance da yarinya don kankaro mutunci da ƙimarta a idanun duniya, yadda za ta sake zama sele by force. Ko da ta zo Majid baya cikin ofis, sun fita da abokinsa Mubarak. Garin motar da aka fakin ya kura wa ido can ya ce, Mairat, kin iso nan kenan, kaga ni zan tsaya a nan, kai ka gyara motar. Ya shiga kokarin cire bel ɗin motar, rike shi Mubarak ya cike da mamaki ya ce, ka san Allah, ni duk tunanina Ashbiya kake magana, a ce duk akan ra crazy kake magana. Wallahi shawara ɗaya zan baka, ka sake lali, don waccar abin da kake gani poison ce, za ta kashe ka ne idan sabida kyau kake binta. Beta wake up ken dan maciji ne, babu tabbas a cikinta, don haka ka nemi wata bata dace da kai ba. Ƙurawan Majid ido yayi sannan ya buɗe kofar shi, yasa kai ya fita. Abin haushi yana shirin shiga ofis din suka haɗu. Yana mata magana ta yi banza da shi kamar bata san da zaman shi ba. Har gurin mota ya bi ta amma ta ja motar ta kamar za ta take shi, don bakar jaraba bai fasa ba. Sau uku mutane na ce mishi ya ja baya da yarinyar ta fi ƙarfin shi, amma tsabar naci da son ƙyalƙyal banza ya rufe mishi ido. Da ya gaji da wulaƙancin ta sai ya tunkari ubanta da maganar. Mahaifinta ya amshi al'amarin da hannu biyu har ya gabatar da shi a gurin Hajiya Hilal. Ganin irin son da yake mata ya sa uwarta ta amshi al'amarin hannu bibbiyu, don har yanzu maganar buganta yana makale a ranta. Kuma tana da yaƙinin za ta iya samun yadda take so akan Majid. A lokacin da Majid ya fito neman Ragat, akwai wani baturi da shi ma yake son ta, amma ita ta fi nuna son shi. Duk inda za su yana tare da ita, don haka Ragat ta shirya gabatar da shi a gaban iyayenta a matsayin wanda take so, don ba ta san da zancen Majid ba. Ta zo ta faɗa wa uwarta za ta gabatar da albason, nan kuwa uwar ta rufe idanu ta mata tas, sannan ta faɗa mata maganar Majid. Tun da ta fita daga gidan sai da ta wata uku ba ta leko ba, kuma hakan bai sa an ɗaga zancenta da Majid ba. Sai ma abubuwan da aka san zai kankaro musu mutunci suka ci gaba da yi. Kasancewar uwar ce mijin a gidan. Lokacin da ta dawo babu kunya ta shiga kuka, wai ta yi misin ɗinsu. Duk wannan abin da ke faruwa yayin da tana kallon su ba ta taɓa shiga rayuwarsu ba, sai ma ƙoƙarin fita daga rayuwar gidan Mustapha. A lokacin da mahaifiyar Majid ta san Ragat zai aura, ta yi tsalle ta ce bata yarda ba, don ita ta san tarihin Hajiya Hilal. Haka suka yi ta tufka da warwara, ƙarshe sai da Malam Babba ya shiga magana. Ta amince da duk abin da ya faru, ya kuka da kanshi. Haka aka yi hidimar bikinsu ba laifi, don a gurin event kawai ya haɗu da celebrity sosai, da manyan producers da manyan directors, ga 'yan siyasa da manyan mata na ciki da wajen ƙasar. Ranar da su Mubarak suka raka shi irin wanda ake yi wa angwaye ta ki fitowa har suka fito.
A bakin kofa Mubarak ya ce mishi, ka san abin da ka auro, don haka sai mu ce Allah ya bada zaman lafiya. Cikin bishi ya kalli Mubarak ya ce, kai na lura so kake ka ɓata min mata a idanuna, ko ma me take, na ji haka nake santa. Yana gama faɗa haka ya juya abin shi, ran Mubarak ya ɓaci amma haka ya shanye ya bar gidan. Rayuwar gidan kan babu laifi, don duk abin da take so take aikatawa, duk wani jin daɗi sai da ya tanadar mata. Ƙarewa ma ya ɗauki hutu suka tafi honeymoon suka tafi. Ganin irin bajintar da yake mata ya sa ta manage da shi. Don haka ta ɗauka da farko har take faɗa mishi cewa, ni fa bana son ka. Na dai karɓe ka ne saboda bam da na sa ta farin ciki, in ba haka ba, me na sama ya ci balle na ƙasa don ni na fi ƙarfinka. San bai ji zafinta ba, shi da ta faɗa mishi hakan gani ya ma tana ƙaunar shi. Ita a burinta za ta yi manage sannan tabta tana taɓa harkarta, ashe abin ba haka ba ne. Dan sai da Majid ya ƙure mata kanta sannan take jin ba za ta iya rabuwa da shi ba. Kamar yadda ba za ta rabu da aikinta ba to shi ma haka. Sosai suka buɗe shafin rayuwa inda suka je honeymoon ɗinsu. Bayan wata 6, matsala ta fara kunno musu kai ne a lokacin da Ragar ta fahimci tana da ciki. Dan duk abokan banzanta ba ta yarda su yi tarayya babu wani kariya. Yayin da Majid take sakar mishi jiki yadda yake so da ita. A farkon aurensu ta fara shan maganin hana ɗaukar ciki kasancewar tana da shirme. Sai ta shayar ba ta sha ba. Tunda na wajen ba tana amfani da kariya, Majid ɗin ne dai ba ta amfani da kariya. Ta je talla wani sabulun wanka ne kamshinsa ya cika mata hanci, da ƙyar ta gama shirin ta fita tana barin studio ɗin ta shiga kwara amai, bata ɓata lokaci ba ta je asibiti. A can suka tabbatar tana da ciki. Bata tsaya sanya ba ta je aka cire cikin dan tsiya, tana komawa gida ta wurga mishi ɗan tayin. Tana tafiya a hankali ta ce, ka sa abin ne maka, ni kam na cire shi. Dan ba zan yarda ya lalata min halittata ba. Kuma kashe min farin jini na zai yi. Kasa hakuri ya finciko ta yana wuce ya ce, ba dan darajar ina son ki ba, babu macen da za ta zubta min ciki na kyale ta. Me kike so ne miki Ragat? Na yi miki komi amma tsabar ba kya kaunata zaki ce a cire miki ciki na. Je ki, ba na son ganin ki. Ya tura ta faɗi. Buɗe ledar Majid ya ga jini da gudan ɗan tayin shi, kwalla ce ta zubo mishi a idanu. Shiru ya bai ce komi ba, ya ɗauki abin ya je ya binne. Sannan dan hauka ya shiga mota jigilar jinya har ta warke. Ko da ta warke sumul sai ta sauya tsarinta inda ta je asibiti aka mata allurar wata 5. Dan ita tana ganin ba kamar ba haka shine zai hana ta ɗaukar ciki ba. Ta yi wa Allah wayo kenan. Sai da ta shafa shekara guda ta je wani launcher a London sakamakon Hamma Ahijo ya je buɗe kamfanin takalma da jaka wanda suka haɗa gwiwa da wasu attajiran turawan London. Bayan an gama launcher ɗin ne ta koma masaukin da ta yi ta amai. Take zazzaɓi ya make ta da ƙyar ta kira wayar hotel ɗin aka kawo mata likita ya duba ta. A nan yake shaida mata ciki ne da ita. Washe gari ta dawo Naija ta je aka burge cikin. Ranta na ƙara ɓaci, ita tana son mu'amala da Majid sai dai har cikin ranta ba ta son cikinsa don zai sauya mata halitta ce, don haka ta je aka sa mata implant. Watan ta 3 da shi ta cire sakamakon hura ta da ya fara tuni ta cire tare da shan ƙwayoyi. Garin gayan a nan na taso da ƙawata Muna da Lauriya, kowa ya san mu tare musamman ma Muna. Zaune nake na saka innata a gaba, na tura mata ɗumaman tuwon dawa miyar karkashi. Kallo na ta ni ko na tura mata baki, washe min haƙori ta shiga ci, hannu baka hannu ƙwarya. Tausayi ta bani na ƙura mata ido, ban san sa'ad da ƙwalla suka shiga sako min ba. Zare yarinta ta cikin abincin ta turo min, komawa na jikinta tare da fashewa da kuka. A raina nake cewa uwata ta fita kowa, Allah ya baki lafiya. Shaba min kai take a hankali tare da goge min kallon yatsun hannunta. Zobe na gani na farin karfe an rubuta harafin H and Z wanda ban san ma'anar hakan ba. Zare zoben na soyi ta kwace yarinta ta kira sunana a hankali kamar za ta yi min magana, sai kuma ta fashe da kuka. Ni ma taya ta ne don ban san me zan ce ba. Salamar mu ne ya sa ni goge kwallata don matukar ta ga ina kuka don inna ta yi. Fada take yi min wai na daina. Da Salama ta shigo ɗakin na tashi zaune ina dariya. Harara ta cike da jin haushi ta ce, karki mai da ni bi ta can. Bayan na ga kina kuka,
babu amfani ki zauna ki sa inna a gaba kina kuka don kin ga tana kuka. Ni a fahimta ta lalurar inna ba wata babba bace saboda sai ka tambaye ta sunanta da kuma inda ta fito za ta fashe da kuka. Duk yadda aka yi matsalar ba a samu wanda ya san kan lalurar ta bane, amma matukar aka samu to insha Allah innar mu za ta warke. Share kwalla na yi da bayan hannuna na kura mata ido kafin na ce, na gode kawata, zan daina kuka insha Allah. Amma ba kya ganin kamar yadda ake wa mahaukaciya a bakin kasuwar nan ta haifi ɗanta, ni ma ba kya ganin haka? Ni ma ba kya ganin haka suka yi wa innata? Tura ni ta cike da masifa ta ce Allah ya yi wa inna tsari da abin da kike cewa don jan hannuna Muna ta yi muka fita har mun isa bakin kofa. Gwaggo ta bai amaryar malam ta kwala min kira, ke shi ba gidan uwarwa zaki ki bar mana mahaukaciyar uwarki ta buwaye mu da kira, maza ki dawo ko kuma ki ɗauke ta ku tafi. Kallon Muna ne cikin sanyin jiki na ce, Muna ki je zan zauna da inna ta kai ta dame su da kira. Yana min kai ta don kowa gudun masifar gwaggo ta bayye yake. Fita Muna ta nima na koma cikin gida, ɗakin mu na cike na sami inna ta tana share kwalla. Wani lokacin abin nata da ɗaure kai, yanzu zaka ga tana abin masu hankali, an jima za ta tubure. Mikewa ta muka fita daga gidan har mun nufa hanyar rafi ta kuma riƙo nuna. Muka dawo gidan ta kwashe kayana tare da guntun sabulun da na siya mana, saboda ɗawainiyar ta yi wa malam yawa. Daga abinci sai abinci muke samu. Sabulun wanki Gwaggo Ladiyo ke bamu, ita ma saboda yarta tana auren mai kuɗi ne, ita ce maman Majid. To da na ƙara wayo sai na kan fita makota ko zan samu wani aikin da zan samu 20 ko 50 na saya mana sabulu. Dan ina ta haukarta ba na kasanta bane, ita dai bata yarda wani ya cire mata kayanta bane sai ni. Shiru ne tare da fashe musu da kuka saboda na cutar da mahaifiyata sosai. Na tafi na barta a cikin kaɗaici, sannan na ci gaba da bada labari na. Ganin yadda nake rayuwa ya sa gardawan malam suka fara kawo min hari. Allah na kubatar da ni, har aka taba kama wani almajiri ya shigo ɗakin mu. Inna ta karya mishi hannu, ihun shi ya tona mishi asiri. Malam ya kore shi bayan ya ci mugun duka. Yau ma shigowar Muna ta so ɗauka ta mu je aikin ciske gero ne kuma ba laifi. Dan matukar muka je zan samu jaka ɗaya Murtala 5 ko 6. Kun ga zan iya sai mana ƙato a tuƙa, sannan zan siya mana takalmi. Duk wanda ya cika ma'anar zan siyo mana takalmi siniyo, duk wanda ya cika ma'anar takalmi. Sannan na saya mana man tega saboda sauro, dan dama kasaƙarsa muke sakawa. Hanyar rafi muka nufa, ina gaba tana baya. A wannan tafiyar da muke, duk abin da ne sai ta zargi bulala ta cuɗa min ta nuna min hanya. Inna ta bata magana amma tana nuna min duk wani abu mai mahimmanci na tarbiyya. Muna dab da isa rafin muka gamu da wasu gungun 'yan iska. Jikinta na koma ina ƙara mannewa da ita. Rike hannuna ta muka ci gaba da tafiya, muna isa inda suka tashi za su yi kanmu, ban san me suka gani ba. Suka arce a guje. Ɗago kaina ne na ce, ina mai suka gani haka da ya sa su gudu. Murmushi ta wanda ya bayyana da haƙorin makan da ke gefen haƙorinta na dama. Tura mata baki ne na fara buga kafata a ƙasa. Dariya ta sunkuya tana nufin na hau bayanta, kuma duk lokacin na wuce goyo don ina neman shekara 13. Haka muka nufi rafin ina goye a bayanta. Muna isa ta wurgar da kunshin kayana ta nufi cikin ruwan ta wurga ni. Ta komo waje tana min dariya. Fita na yi na zauna ina fushi, haka ta jiƙan kaya ta zauna tana kallo na yadda nake hura hanci na, ni nan fushi nake da ita. Alish ba ta kira sunana tare da miƙa min hannu. Make kafaɗa ta ne ina tura nan mata baki, ni nan fushi nake da ita. Matsawa kusa da ni ta janyo ni jikinta tana shafa kaina tare da zub da kwalla. Wanda na fahimci magana take son yi min amma babu bakin magana. Kwantar da kaina ne a jikinta na ce, ina ta ba za ki min magana ba. Shafa kaina ta bata kuma cewa komi ba. A haka muka wanke kayana akan dutse, ta shanya min su, sannan ta so ta kama ni tana min wanka. Sai dariya muke saboda na fahimci farin ciki na shine nata, shi yasa ni ma nake son sa ta a cikin farin ciki. Sake samun cikin Ragad
ba ƙaramin rigima suke ba da Majid wanda ya sa ta yin yaji gurin Albason sai da ta cire cikin ta dawo. Shi ma kamar maye ya nace mata. Haka suka ci gaba da zama duniya tana mata ɓarar gyaɗa, tana kuma gurza rashin mutunci san ranta. Har babanta ya ajiye aiki ya kuma nemi alfarma a ɗaura Majid matsayin shi da ya bari. Da yake yana cikin mutanen da suka ba wa gwamnati gudunmawa sai aka ɗaura Majid. Ko da aka bashi ba ƙaramin shagali aka yi ba. Garin farin ciki ranar ta manta ba ta ɗauki magani ba haka suka yi shagalinsu. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.